Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa barka da shigowa wannan channel namu mai albarka. Ina roƙonka kafin mu ci gaba ka danna wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka na samun sababbin shirye-shiryen mu. Sannan ka kuma danna like idan wannan bidiyon ya burge ka. Ka kammala? To na gode. Duba ƙasan wannan bidiyo wato description za ka samu link na wannan bidiyo namu. Bayan ka shiga wannan link zai nuna maka fuska kamar haka. Za ka danna wannan alama ta download WhatsApp Pro. Bayan ka danna zai nuna maka fuska kamar haka. Sai ka danna alamar download. Bayan ka iyo download sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Sai ka danna waɗannan ɗigoguna guda uku na sama, sannan ka danna wannan alama ta setting. Kawai sai ka shiga account, sai ka shiga privacy, sannan sai ka iyo ƙasa ka janyo ƙarshen ƙasa za ka ga fingerprint lock. Kawai sai ka shiga. Bayan ka shiga sai ka yi on nasa, sannan sai ka sa fingerprint naka ta bayan wayarka. Bayan ka sa ka ga yayi on, sai ka shiga wannan alama ta immediately. Bayan ka shiga immediately ka ga yanzu kawai ya yi activating. Abinda za ka yi kawai shine ka koma baya, sannan kuma ka ƙara shiga cikin WhatsApp ɗin ka ga yau ka ga yanzu WhatsApp lock, yanzu ka yi activating fingerprint.